masu matsala to fa shi ma wannan malamin ya taho da zafin kana da shi buƙatar ka samu maganin ƙarfin wato azzakari ingantacce a duniya ba za ka san da kai ba sai ka tsaya ka saurara to zai ce maka ku saurara wannan ya gwada wani cikin ku amfani kana da buƙatar ka samu maganin ƙarfin azzakari ingantacce in Allah ya yarda in dai ka jarraba shi a ranar wallahi ko mutuwa ya sai ya tashi albarkan Muhammadin Rasulullahi malam ka samu taɓarya ka san taɓarya ai wacce ake daka kan inda yake da tudu ka rubuta lamtaskun zan kafe muku hatimin gashi nan ya fito lamtaskun kafa 7 zaka rubuta akan taɓarya lamtaskun idan ka rubuta ka wanke rubutun idan ka wanke rubutun akan taɓaryan bayan ka rubuta ka wanke sai ka samo saiwar hankufa ka zuba cikin rubutun sai ka sha a tsaye ake shan rubutun kada a manta a tsaye ake shan rubutun in ka sha a zaune zai zauna babu ruwana kar ka ce sayyidi kalil ne ya baka abin da ya kwantar ma da azzakari a tsaye ake sha in Allah ya yarda ko aljani aka aika ma cikin azzakarinka wallahi sai ya miƙe ƙarfi zaka ga abin al'ajabi bijayar rasulullahi ka jarraba zaka yi wa Allah godiya wassalamu alaikum